faɗi sunanka da addireshin ka. Wallahi, wallahi, rantsuwan musulunci, ni ne Usman Mohammed. Ni ai kwan bamban ne ma ba wai nan ba tukuna. Ku sani Gombe state. Eh, wallahi balanga local garden. Da Buhari, da Inuwa Yahaya. Allah ina roƙonka kai gunduwa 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 da su. Kai, ko yau aka bani go and head. Na samu iri na million. Wallahi in babu kai masa hari muka shi gutun kwarci ba Allah ya mai da ni kafu. Yau. Ka tura shi a internet ka nuna masa ya gani a idonsa. Eh. Gutun kwarza. Iya zo ka amani.